To batun wani ya zo ya dinga yi maka barazanar cewa wai Fulani su suka yaɗa musulunci a ƙasar Hausa, wannan magana ce, barazana ce, barazanar mata iskar bazara. Bai isa ya gabatar maka da hujja ƙwaƙƙwara rubutacciya ba. A wannan lokacin da nake muku magana an yi manya-manyan malamai, waɗannan wanda masu bin ɗarikar Qadiriyya suke zuwa musu ziyara ta waliyyai. Waɗannan manya-manyan malamai ne na Larabawa wanda su suka kafa ginshiƙin ilimi a ƙasar Hausa. Dukkansu sun yi lokacinsu ne kafin maganar Shehu Usmanu bin Ɗan Fodiyo da shekaru aru-aru, 200, 300, 400. Sannan sanin kowa ne shigowar Fulani ƙasar Hausa, Kano bil akhas. Tarihi ya nuna sun shigo a shekara ta 1460 da wani abu, lokacin Sarki Yakuba. Wata ruwaya kuma ta ce baban Sarki Rumfa, amma magana mafi inganci shine lokaci Sarki Rumfa. A wannan lokacin tsiraru 'yan Fulani suka shigo ƙasar Hausa a cikin riguna na neman alfarma wurin Hausawa, kuma aka yi musu, aka ba su masauki, aka karrama su. A lokaci guda Fulani suka shigo, a lokaci guda aka samu Larabawa daga Morocco suka zo suka baje kayansu a dandalin Turawa. Kafin su baje suka kai wa sarki ziyara, suka baje mishi irin kayan da suke ƙunshe da shi. Sarki ya ga kaya, ya sa albarka, kuma a cikin suka ɗauki kaiwa sarki hidima da wasu daga cikin kayayyakin kamar su zabuni, su falmara, irin dai kaya na sarakuna. A lokaci guda a wannan lokacin su ma bare-bari suka shigo ƙasar Hausa. To kaji kenan. Amma kafin nan bare-bari ma asali sun fi Fulani asali a ƙasar Hausa, don shigowar Dakaci ƙasar Hausa wanda ya fito sarki ne a ƙasar Borno, wanda aka bulalaccen wata ƙabila da ake ce mata Bulala suka kore shi, sai ya haɗa ayarinsa nasa ya kamo hanya ya zo ƙasar Hausa. Ya yi ta tattaki bai tsaya ba sai a Kano, ana ce mar Dakaci, shekara ta 1421. Kuma abin mamaki haka ya zo a cikin tarihin Kano Chronicle. Sannan idan ka koma cikin daftarin tarihin Borno, haka za ka gani a rubuce. Akwai sarkin da ya bar ƙasar Borno ya yi arewa. To haka abin yake, an samu ittifaƙi a nan. A wannan lokacin an yi manya-manyan malamai, banda wannan waliyan da na gaya muku na cikin Kano. Akwai wannan Bamisire, akwai mutumin Morocco, akwai wani da ake ce mar baya-bayan su ma babu maganan Ɗan Fodiyo, ana ce mar Abdullahi Sika. Shi ma malami ne gawurtacce, shi ma a nan Kano, kuma yana daga cikin malaman da suka kaucewa fatawar Ɗan Fodiyo na yaƙan mutane. Sai idan lokaci ya zo za mu bi shi me ya ruɗe Ɗan Fodiyo akan mutum
yana mazaunin musulmi don saboda akwai wani aiki da yake yi wataƙila a ganin shi ya saba musulunci, wannan kawai zai baka dama ka kashe mutum. To wannan fatawa gaskiya fatawa ce wanda take da rauni, da haka ne da duk musulman duniya za a kashe su. Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce wa ma aksarun nasi walau harista bin muminin, da yawa daga cikin mutane kai annabi ko da kaso ba za su kasance musulmi ba, ba dole su zama musulmi ba. Ya ce wa ma yuminu aksarahum billahi illa hum mushrikun, ba su imani, ba wani wanda yake da imani da Allah sai kaga a lokaci guda kuma yake wani abun da wato yana mazaunin kaman ka iya cewa shirka ne. To wannan matsalan da ta ɗaure wa ɗan Fodiyo kai shine matsala, shin mutum in yana musulmi yakan yi wani abu wanda kai a ganinka ko a ganin shi ya saba musulunci, wannan zai baka dama ka kashe mutum? To shi Abdullahi Sika tun a wannan lokacin ya soki wannan maganar. Shi da kansa Bello da ya zo yana kawo tarihin Abdullahi Sika, sai ya nuna cewa ai Abdullahi Sika duk da cewa mai ilimi ne, ya jinjina marorin ilimi, to amma fa bai yarda a kashe mutum, kuma wannan ita ce gaskiya, saboda wani abun da mutum yake sabo ba. Babu wani mutum mahaluki bar na annaba su ne masumai wanda baya aikata wani abu mara kyau. To abin da ya ɗaure wa shi ɗan Fodiyo kai kenan. Sannan magana ta biyu, a ƙasar Katsina an yi manya-manyan malamai, ga ɗan Masani kowa ya san shi, ga ɗan Marina kowa ya san su, wannan duk babu magana ɗan Fodiyo shekara ɗaruruka. Sannan an gangara aka je yan Doto, ana da malamai Azzibe, akwai Abdulrahman, wani asalinsa mutumin Morocco ne amma ya zauna ya zama Bahaushe, don shi ne mutum na farko da ya fassara littafin Muktasar Khalil daga harshen Larabci a rubutun ajami. Ya yi karatu, ya zauna a yan Doto, ya ba da ilimi lokacin da fitinar masu jihadi ta taso, ya komo Zaria ya zauna. Abdulrahman da ƙaninsa, wannan duk manyan malamai ne. A yan Doton da nake maka magana akwai wani malami Bukar Babbare ne da yarsa, wanda sun zauna sun ba da ilimi. Sharɗin iliminsu ma sai mutum ya haddace Bukhari da Muslim da sanadi. Haka aka zauna a yan Doto da malaman Hausawa ba kai ba gindi, jami'a mai kwari, amma duk bata tsira ba sai da Bello ya zo ya ƙona ta. Wannan ina ga maka halin ilimi da ci gaba da ƙasar Hausa take. Kuma magana cewa yan Doto ana koyar da wasu ilimummuka wanda sun kauce wa shari'a, a ƙarya ne. Idan ka dubi abin da ya fara sa musulmi suka yi ƙarfi a ilimi shine lokacin da musulunci ya kama ƙasar Girka, an ɗauko littattafai na ƙasar Girka aka fassara su zuwa Larabci, aka buɗe wani wuri ana ce mar Baitul Hikma, wanda ya fara ƙarfafa maganar tarjamar littafi daga harshen Larabci zuwa Siryani, ko daga harshen Larabci zuwa Sirniyanci zuwa Larabci. A nan aka fassara wannan takaddun wanda sun ƙunshi ilimummuka kamar na sciences, geography, biology, duka wannan aka tarjaman su zuwa Larabci,
wannan ne ya zama makamashi na farko da daular Islama ta fara ci gaba da ƙere-ƙere. To irin wannan ilimummukan duk inda musulunci ya shiga yake tafiya da su. Wannan ne ya zama makamashi na farko da daular Islama ta fara ci gaba da ƙere-ƙere. To irin wannan ilimummukan duk inda musulunci ya shiga yake tafiya da su. A su aka zo Timbuktu aka kafa babbar jami'a, mutane ana ta bincike, ana so a fara ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa kwatankwacin irin ƙirƙire-ƙirƙiren masana ilimi na sciences na yanzu kenan. Irin wannan littattafan ne su ma a 'yan Tandu, 'yan Dotso suna littattafan sciences, geography, geometry da makamantansu. To yawanci daman dai 'yan ta'adda duk wanda ba su son ci gaba gani suke yi irin wannan ilimummukan duka ba su dace ga musulmi ba, saboda haka sai dai su taƙaita mutane a wasu ilimummuka, wanda wannan ilimummukan ba mu ce ba su da kyau ba, to amma ta fannin rayuwa da ƙere-ƙere za a bar ku a baya. Da irin wannan hujjar ne kake jin masu cewa waya 'yan Tandun me aka 'yan Dotso me aka koyar, irin wannan takardun da suke magana akan sciences. Dan a kwanan nan akwai wanda suka yi rubutu suka gano rubuce-rubucen da aka yi a 'yan Tandu yanzu haka an samu sun kai 60. Rubuce-rubucen sun shafi duk fanni na ƙere-ƙere, sciences da tafiya duniyar wata da spaces, duk irin fannin da ka shiga. Amma haka aka ƙone ta aka tarwatsa malaman. Allah ya saka, Allah ya tsare. Ina kan magana akan malamai kenan. To waɗannan malaman kada ka manta akwai wani mashahurin malami da aka yi a ƙasar Borno ana ce mar Bakri. Bakri shine ginshiƙin karatun daular Borno a Gazargamu, wanda shi Abdullahi Sika ɗin kansa ya yi karatu a wurinsa. Yawancin manya-manyan malaman Sheikh Laminu, Sheikh Muhammad Al-Amin ya yi karatu a wurinsa, sannan Sheikh Tahir Al-Fallati mai sugra da kubra ya yi karatu shi ma a wurinsa. Asali takardarsa ta sugra da ya rubuta wanda Sheikh Lamin ya ɗauka ya je da ita ƙasar Masar har ta karɓu a can. To duk waɗannan almajirai ne na Bakri. Bakari nan da nake ma magana almajiri ne, ya yi karatu a 'yan Tandu, 'yan Dotso. Duk da kasancewan shi Bello baya son shi, amma sai da ya kawo tarihinsa, kuma abin mamaki da ya zo zai rubuta tarihinsa sai ya nuna cewa ai ba Fulatani ne. Amma abin mamaki kwanan nan muka samu takarda akan cewa ba abin da haɗa shi da Fulatanci. Mutum babbare ne na Badawai. To kaga wannan zai saka mu yi taka tsantsan. Wasu wanda suke ɗebo tarihinsu su ce Fulani ne ma ba su da alaka da Fulani daga ko a gaba ko a baya. Kuma abin da zai ba sake baka mamaki, shi Bello da ya tashi zai kawo tarihin malaman ƙasashen Tukururu, ya kawo tarihin a cikin littafinsa na Infaqul Maisur, ya kawo tarihin malaman ƙasar Bagirma, ƙasar Borno, ƙasar Hausa. Duk malaman da ya kawo na ƙasar Hausa bai taɓa kawo bai sa sunan malami Bahaushe ko ɗaya ba, duk da cewa da bakinsa ya ce Shehu Rojas Jibawa Jangwarzo ya haɗa mar malamai 1000 sun yi mukabala da su. Kaga a cikin 1000 nan ko ɗaya bai kawo ba. To kuma da wannan muke sake magana akan cewa ita al'ummar Hausa ita ce al'umma ɗaya wanda 'yan jinsinta ba su rubuta wa kansu tarihi ba. Ta yaya zai yiwu
akwai maganan kone-konen littattafai wanda Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Kanimi ya zargi Fulani da yinsa. To ashe duk inda suka je suna ƙona irin wannan takardun na tarihi, misali a 'yan Tandu da wurare da dama da suka kakkama. Yana daga cikin manyan alamunsu shine ƙona littattafai, saboda su ƙona tarihin mutane, su kuma su nemi su rubuta wa mutane tarihi da hannunsu, ta yadda za su rubuta abin da zai kubutar da su daga zarge-zargen da ake yi musu. Amma duk da haka gaskiya sai ta yi halinta. Alal misali, Bello a cikin littafinsa na Infaqul Maisur da ya tashi zai ba da tarihin Hausawa da Bare-bari da Yarbawa, duk abin da ya rubuta an ka duba akwai ƙari ko kuma akwai munanta asalin wannan ƙabilun. Bare-bari ya ce ai su ne sauran Tubba al-Ifrish wanda aka koro su daga Sham. Ya zo kan Hausawa ya ce ai bayin bari suna daga cikin barbar, sannan kuma bayin Bare-bari ne. Haka ya shiga Yarbawa ma ya musu. Amma abin mamaki ga Sheikh Adam Ilori a cikin littafinsa na Mu'jam Tarikh Nigeria, bai yi wata ba sai da ya bi Bello ɗaya da ɗaya ya ware mar duk abin da ya faɗa, duk da kasancewansa bai rabe. Ya ce maganan cewa Hausawa bayin Bare-bari ne ba haka ba ne, maganan cewa Bare-bari an koro su da ba haka ba ne, maganan cewa Yarba ba haka ba ne. To abin mamaki, yaya za a yi mai yaƙi da kai kuma ya rubuta tarihi a kanka? Wannan ƙabilu guda ukun shi Bello shi yake yaƙi da su kuma ya rubuta musu tarihi. To a taƙaice za mu tsaya a nan. Wannan kaɗan daga cikin sura a gurguje da na baku na harkar ilimi da malamai a ƙasar Hausa da kuma yanda musulunci yake a ƙasar Hausa. Me yasa na bada wannan? Saboda yawanci suna muku ƙaryan cewa Fulani ne suka kawo musulunci, ko wata ƙabila ce, a'a Laraba ne suka kawo musulunci kamar yadda suka kai wa kowa. Na biyu, suna nuna muku cewa kafin Shehu Usman bin Fodio ba malamai a ƙasar Hausa. Alal aƙalla na yi maka bayani a gurguje, ka ga yadda yanayin malamai suke da harkar ilimi. Mun baka sunaye misali na sunayen wasu malamai da suka rayu a wannan lokacin. Na uku, mun fara gina maka maganar rubuta tarihi. Me yasa suka ƙona littattafai? Saboda su ƙona tarihin mutane daga ƙwaƙwalwarsu kuma su gina tarihi bisa yadda suke so. Al'ummar Hausa al'umma ce rakiya, al'umma ce da ta wuce yadda kake tsammani. Musulunci ya daɗe a cikinsu. Asali ma tarihin da Kutumbawa suke bayarwa nasu na baki, suka ce lokacin da Bagauda ya shigo Kano ya sare ta babu kowa a ciki. A lokacin da ya tunkaro ta sai ya bar taguwarsa ita da kanta ta je ta tsaya a wani wuri. To a wannan wurin ya fara gina masallaci. To wannan ana maka magana fiye da shekara 1000. Kuma ka duba tarihin sunayen sarakunan Hausa gaba ɗayansu sunaye ne, ko zuwan Fulani da ake magana da Bare-bari da Larabawa sun zo lokacin sarki Yakubu, sun zo lokaci sarki a ɗansa sarki Rumfa, Muhammadu Rumfa. Duk wannan kafin su duka duba jerin sunayen sarakunan Kano dukkansu musulmi ne. Kuma banda wannan, kana karanta tarihin za ka ga yaƙe-yaƙen da suka yi da su da wanda ba su bin addini. A kowane sarki sai ka ga an kawo wannan maganar yaƙin. Wannan yana nuna maka cewa mutane ne tsayayyu masu ɗaura mutane akan tauhidi. Kuma
a cikin sarakunan Kano insha Allahu za mu gaya maka wanda almajirai ne na su Muhammad Sika, almajirai ne na wasu daga cikin wanda akwai sarkin da wanda ya fara kawo sahihul Bukhari da Muslim ya karanta a wurinsa, sarki Yakubu. Saboda girmama malamai da ilimi, sarki Yakubu uban Muhammadu Rumfa barin sarautar yayi ya kama hanyar gaba, ya bi malamai zuwa neman ilimi, ya bar duniya ya kama lahira. Sarki Yakubu a Kananji a Abdullahi Burji, ‘ya'yansa ya kawo malamai a gidansa suna haddace Alƙur'ani, ya gina masallatai, duk za mu yi bayani a buɗe. Saboda haka ka ɗaga kanka, duk da kace Bahaushe kai mutum ne, ka cika mutum kaman kowa. Kada ka yarda daga yau wani ya nemi ya taka ka. A saurare mu a bidiyon a audiyon mu mai zuwa. Sallallahu ala nabiyyil karim. Zingi ya faɗa, kamar yadda alƙali Zingi ya faɗa a cikin littafinsa Taqidul Akhbar, ya ce da suka dawo waɗannan wakilan sai suka ce mu ba mu taɓa jin an ce akwai wani annabi ɗan Fodiyo ba. To a nan maganar take, a nan ne maganar take. Wannan dalilin ma'ana duk muhawaran da aka yi tsakanin malaman sarki alwali da waɗannan 'yan tawayen babu abin da ya dinga caja musu kai kamar yadda Fulanin suka nuna shehun ya zama kamar annabi ne. Marubuta da yawa ko Uba Adamu a takardarsa ya yi maganan illolin da suka hana sarakunan Hausa da Hausawa su karɓi shehu ɗan Fodiyo. Shi ne su Fulani suna da itikadin ko da kana musulmi idan baka yi imani da shehu ba, musuluncinka bai cika ba. To wannan nukta ita ce za mu yi magana a kanta. Haka ne, wannan ne hana Hausawa da sarakunan Hausawan karɓar musulunci ko kuma ba shi ba ne. Sanin kowa ne duk ƙungiyoyi da suke da irin wannan ra'ayin, ko da ƙungiyoyin yanzu ne, kasancewanka ka ce kai musulmi amma ba ka yin biyayya ga waɗannan irin ƙungiyoyin, members na wannan ƙungiyan ba sa jin cewa kai musulmi ne. To haka lamarin yake. Saboda haka abin da ya caja musu kai, Fulanin nan sun nuna musu lalle maganan imani da shehu kamar yana sama da wani abu. To Fulani a wannan kiran da shehu yake yi sun ɗaure shehu akan matsayin annabi, kuma su Hausawa a wannan lokacin ahlus sunna ne, mutane ne masu bin abin da Allah